Yau ga kilo tana jambo ba su gani ba, sannan ba ta hana zuwa gida ba. Ya ke so yi ne dan Allah da Annabi to ban da shi take yanzu zaki da Allah na race da riba shikenan ban da kwanciyar hankali. Haba ya haka yi. Wayan ban da mamanki ba dama dai ka dan ranta abu shikenan ya ce kullun nake ci saboda tana bina ban 500 ba ki kashe ni na da gida. Aisha Ina zuwa. Shikenan ba ka da kwanciyar hankali. Ya haka da nake ce ya bar shi to shikenan to mun godiya mun godiya. ɗaya lamarin yara ne in mace ta aiko ne wai cewa ta yi wai ki ba da kuɗi a jiya da kuma zan Je ka gaya mata ni bani da kuɗi gaskiya ko sisi bani da shi wallahi yanzu na. Je ga ya mata. ki tashi bana yanzu Zo to. Sannu ba ta hana zuwa gida ba. Ba ta Allah da magin ma dai saboda Allah ke ba za ki daure ki sayi magi ba. Mama ki so ta kyauta ga na kankare. To. So ma kankare wai magi wanda ma tsaye taimaka Ya kare kuma. wai ya kare. Ya hankuri da ta. Saboda Allah da nan ya take so yi ne. farin ne sai a hankali wallahi Kita kina nan? Oh, kawu? Na fito ni zan. Zan koma. A gaishe da suka ka ko? Wallahi kuma gashi ka zo dai sai a hankali wallahi ba da abin da zan baka. Ai da gora ma nan siyan maka ka akai mata. Na san ta da son kosan nan. Da ko ta ji daɗi. Wallahi. Da ko ta ji daɗi. A gaishe su dai. A dai hakuri. Yawa. Dan tsaya kawai ina zuwa. Kilo tana jambo ba su gani ba sama. Aisha! Na'am! Shatu! Na'am ba! To ba fa ruwa a gidan. Ba ruwa! Ba ruwa Shatu. Ya kamata. Shatu! Abba! Na'am? Ya gudu. Ya gudu? Ya gudu.